fiye da kima, jin daɗi wanda zai shagaltar da mutum daga bautawa Allah, jin daɗi wanda zai mantar da mutum ranar mutuwarsa. Allah ya kawo ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani don nuna mana illar irin wannan jin daɗin. Mun karanta abu na farko, abu na biyu, abu na uku, insha Allah za mu tashi akan abu na hudu. Malai ce rabi'an, na hudu, at-tarafu sababun li halakil ghairi. Jin daɗi fiye da kima shi ce janyo halakar wasu. Ma'ana masu jin daɗi fiye da kima, wanda jin daɗin nasu ya sa sun yi biris da dokokin Allah, sun saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, suka yi wa Allah tawaye. Idan halaka ta zo, to wannan halaka ba za ta tsaya a kansu kawai ba, sai ta shafi har waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Har sai ta shafi waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Wannan shine ma'anar at-tarafu sababun li halakil ghairi. Ma'ana jin daɗi fiye da kima, wato shagaltuwa da ababe na jin daɗin duniya, shi ce janyo halakar wani. Ma'ana halakar, idan irin wannan halaka in ya zo ta sanadiyar haka, bai tsayawa ga wanda ya janyo ta, har sai ta shafi waɗanda ba san hawa ba san sauka ba. Mala ya ce inna adal mutrafina, lalle cutarwar da masu shagali, masu sharholiya suke janyowa, qad yata'ada ila ghairihim, yakan sallake su ya je ga waninsu. Wannan cutarwar da wannan sharholiyar tasu za ta janyo, wannan cutarwar zai sallake su, ba zai tsaya a kansu su kadai ba, zai sallake su ya je ga waninsu. Inna adal mutrafina qad yata'adda ila ghairihim fayahlikuna aqwamahum, sai su halakar da mutanensu bi sababi tarafihim, saboda wato shagaltuwa da ni'iman da Allah ya yi musu, wanda ya kauda su daga hanyar Allah. Qala ta'ala, Allah mai girma da daukaka ya ce, wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaku fiha fa haqqa 'alayha alqawl fadammarnaha tadmira. Wa idha aradna an nuhlika alqarya, Allah ce idan muka so halakar da wata alkarya huna bi mana al'umma, idan muka so halakar da wata alkarya, mana wasu al'umma muka so halakar da su, amarna mutrafiha, sai mu umarci majiya dadinsu, masu waɗanda suke cikin ni'ima ta fuskar matsayi, ta fuskar dukiya, sai mu umarce su irin umarnin da muke wa talakawansu. Fa fasaku fiha, sai su yi fasikanci, mana sai su yi wa dokokin Allah tawaye a cikin wannan al'umma ko a cikin wannan alƙaryar. Su waye za su yi tawaye? Almutrafiha, mana majiya dadin wannan al'umma, majiya dadin wannan abin nan, wanda ce shugabanni, manyan mutane ta fuskar daraja, manyan mutane ta fuskar dukiya da sauransu. Allah ce sai mu umurce su da irin umarnin da muka yi wa talakawa, abi Allah, kada a sha giya, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Fa fasaku fiha, sai waɗannan majiya dadin sai su saba wa dokokin Allah. Idan suka saba dokokin Allah, wannan sai sai su yi fasikanci, su yada barna a cikin wannan alkaryar. To yada barnansu yanzu zai janyo fushin Allah. To wannan fushin Allah kuma in ya zo, ba wai za a tace waɗannan kawai a halakar da su ba ne, a'a. Allah ce fadammarnaha tadmira, sai mu darkake, wato fa haka alaiha alqaul, sai maganar Allah, hukuncin Allah na cewa zai halakar da su sai ya tabbata a kansu. Yanzu me ya janyo wannan halaka da za a yi ma wannan alkaryar? Saboda shagaltuwar da masu ni'ima suka shagaltu
da ni'imar da Allah ya yi musu wanda ya janyo musu saba wa dokokin Allah wannan yanzu shi zai janyo halakar da zai sauka a kansu mutanen alkarya gaba da al'umma gaba daya fa haka alaiha alqaul Allah ce fadammarnaha tadmira sai mu darkake wannan alkarya darkakewa wanda sai mu halakar da su halakarwa yanzu kaga wato sharholiyar da shagalin da ni'iman da Allah ya yi wa masu jin daɗi daga cikinsu wanda ya sa suka saba wa Allah shi ya janyo halakar da ta zo kuma sai ta game mutanen alkarya gaba daya shi yasa mala ya ce me at-tarafu sababun li halakil ghairi jin daɗi fiye da kima ma'ana jin daɗi wanda zai kawar da mutum daga hanyar Allah to shi ce zama sanadiyar hallaka wani wanda shi bai yi wannan jin daɗin ba sai dai an tafi lahira a yi tawarware Allah ya fitar da wanda suka yi da wanda ba su yi ba amma anan duniya Allah bai bar su yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa misalin mai tsayuwa akan dokokin Allah da mai saba ma dokokin Allah misalin su kamar group guda biyu ne tawaga ce guda biyu suka kama tafiya sai suka hau jirgin ruwa guda ɗaya jirgin ruwan nan yana da hawa biyu hawa na kasa da hawa na sama to waɗanda suke sama idan suna bukatar ruwa afwan waɗanda suke kasa idan suna bukatar ruwa sai sun hau sai su sauka sai su dubi ruwa sace sokowa sai su wanda suke kasa suka ce ba mu da muke kusa da ruwan ba bari mu huje wannan jirgin mana in ya so ruwa ya ringa zuwa mana ba sai mun damu yan sama mun hau mun sauka ba suka ce gaskiya ne sai suka kama huje wannan jirgin suna buga wannan jirgin sai yan sama suka ji me ce faruwa suka ce ba mu so mu dame ku yanzu muna so ne mu bude nan ruwan mu ya ringa zuwa mana a sawwake ba sai mun hau mu wahala da ku ba sai annabi ya ce idan yan sama suka hana su to za su tsira kuma su tsiratar da su amma idan yan sama suka ce tunda ku bar su yi kayan su ku bar su yayi su ne ai to idan ruwa ya cinye su sai ya cinye na sama ina fata mun fahimta yawa kaga yanzu ai wanda suke sama abun zai shafe su me yasa saboda abin da na kasa suka yi to dole na sama na su hana su in ba su hana su ba to halaka ta zo sai ta game su haka idan aka samu mutane su ce shagali suna taka dokokin Allah suna yi abin da suka ga dama cewa kai a masallaci kake kana sahun gaba kana azumin alhamis da litini da tasu'a da ashura da waye kai baka yi saboda ka kyale su kayan su ba hana su ba to halakan ta zo har kai da kace sahun gaba sai ta gama da ku wannan shine tsari na ubangiji sai dai in an je can sai a ware wanda ba su yi da wanda suka yi amma a nan duniya in fushin Allah ya tashi bai barin kowa to kaga wannan shine sai sa idan muka duba ayan da ta gabaci wannan Allah subhanahu wa ta'ala cewa man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadillu alaiha yace wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula kaga nan da Allah ya fada cewa ba mu kasance masu halakarwa ba mu halakar da al'umma har sai mun aiko musu manzo ba yana nufin cewa idan aka aiko musu manzo shikenan su yi abin da suka gada ba idan aka aiko musu manzo ya zo ya isar da sako ba su bi sakon ba dama galibi masu yin biris da dokokin Allah su ne waɗanda suke ganin Allah ya ni'imta su ai so da yawa masu saba wa Allah su taka dokokin Allah su yi duk abin da su shiga dama ai suna ganin an ra'ahu stagna yana ganin Allah ya wadata shi sai Allah ce wa idza amarna an nuhlika al-qarya amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayha al-qawlu fa dammarnaha tadmira idan muka yi nufin halakar da wata alkarya sai mu umarci majiya dadi daga cikinsu irin umarnin da muka ba talakawa sai su saba wannan umarnin fa fasaku fiha sai su yada fasikanci a cikin alkarya mana a cikin duniya fa haqqa alaiha alqawl sai maganar Allah na halakarwa ya tabbata akan su Allah ya fadammarnaha tadmira sai mu darkake su darkakewa to wannan ya nuna wato cewa abin da ke janyo halaka shine me idan mutane suka shagaltu da ni'imomin da Allah ya yi musu maimakon su gode wa Allah da ni'ima da Allah ya yi musu suka ringa yin amfani da waɗannan ni'imomi suna saba wa Allah wannan Allah baya barin su Allah sai ya halakar da su
Allah ya kare mu. Sai mala ce wala allaka tulahiz fi hayatid dunya, me yiwa ne zaka iya lura, zaka iya hararowa fi hayatin nas, a cikin rayuwar mutane, anna fasadal mutrafin, lalle barnan da masu jin dadi, masu matsayi sukan janyo, la yaktasiru alaihim, baya takaito akan su kadai, bal yata'addahum ila ghairihim da'iman, asali ma abun yakan sallake su ya je ga waninsu da'iman kowane lokaci. wa ja'aluna nasa yatatalla'una ila ma fi aidihim, kuma suna sanya mutane, kullum mutane na daga kai suna sa ido ga abin da ce hannayensu. Shi yasa wata fasara da malamai suka bayar ga wai da aradna an nuhlikal qarya amarna mutrafiha, kalmar amar a wata kira an karanta amarna min at-ta'mir, bi ma'ana sai mu yawaita masu shagali, masu son jin daɗi, mabarnata a cikin mutane. An fasarta wannan da cewa Allah idan yana so ya halakar da mutane, sai Allah ya sanya masu barna su fi masu alkhairi yawa. To duk lokacin da ya zama masu barna su ne mafi rinjaye, sauran wanda suka rage su ma kuma fa sai su bi su, kowa sai ya waye gari so yake shi ma ya zama yadda suke, so yake shi ma ya yi abin da suke yi. Ina fatan fahimta. Domin maimakon mutanen kirki su zama su ne abin koyi, to yanzu mutanen banzan mabarnatan su suke da iko a hannunsu, iko ke yi, su suke zartarwa, su suke damawa, duk abin da suka dama dole a yi mai, dole a sha. To shi kenan tunda sun yi kidi kowa ya bi, shi kenan me zai faru? Fadammarnaha tadmira. Domin a lokacin masu wa'azin muryarsu ba ta zuwa sama, muryarsu ba za ta je ko ina ba, saboda me? Saboda mabarata su suka yi yawa, su suke da iko, su suke zartarwa, suna iya su sadaukar da dukiyarsu da niyyar su lalata tabi'a da tarbiyyar mutane. Domin da'iman shi mutumin kirki so yake kowa ya zama mutumin kirki irin shi, haka kuma mutumin banza so yake kowa ya zama mutum banza irin shi. Yasa masu mutanen kirki, idan Allah ya wadata su, idan Allah ya ba su matsayi a duniya, za su yi amfani da matsayinsu da wadatarsu domin su tallata wa mutane addinin Allah, kowa ya zama irinsu. Su wadancan nan kuma za su yi amfani da dukiyarsu don su lalata tabi'a da tarbiyyar mutane. Ina fata an fahimta. To saboda haka mala ya ce idan ya zama haka, wa yaj'aluna nasa yatatalla'una ila ma fi aidihim, sai su sanya mutane kowa na kokarin duba abin da ke hannayensu, wa yuhawiluna taqlidahum, sai ga kowa yana kokarin yin koyi da su, kowa so yake yi koyi da su. Yanzu ka duba yadda aka lalata tarbiyyar matasa, duk wani matashin ya tashi to irin wannan rayuwa yake so yi, amma ya biyo rayuwa ta tsari, rayuwa ta ga hanya, ita ce hanyar da za a bi daki daki a kai ga matsayi kaza. To tunda wadancan su suka fi yawa, to ya za a yi? To karfi da yaji wata sai ga shi ma ya fada, wancan ma shi ma ya fada, shi kenan an bi an abin nan. To sai ga kowa yana so ya yi koyi da su, ya zama kamar irinsu. To wannan ma abu na hudu ne daga cikin abubuwan da shari'a Qur'ani yayi bayani na nuna illa da kuma barnan da wato son jin daɗi fiye da kima, lalacewa da yakan janyo ma dan adam. Yana janyo mutum halaka, kuma halakar da in ta zo ba za ta tsaya kansa shi kadai ba, sai ta shafi wanda bai ji ba bai gani ba. Khamisan, abu na biyar, at-tarafu sababun lil qu'udi anil a'mali salihah. Jin daɗi da holewa da shagaltuwa da ni'imomin da Allah ya yi wa dan adam fiye da kima, shi ce zama sanadiyar mutum ya zauna ya ƙi yin ayyuka na kwarai. Ya zakatar da wani don jin daɗi da wani abu na niman da Allah ya masa, sai ya kasa yin sallah, ya kasa tashi ya je yi sallah. Haka ne? Ya zaka je ga wasu karta suke yi, amma ba za su tashi yi sallah ba. Wani kuma wasa yake yi na waya, kamar yanzu da ce me ya ce cewa wannan abin da ce mining ko mining. To in ana yana bada jayi sallah, wannan da ce haka ya in ana yin shi tambaya, ana iya bari a jayi sallah ko a hanya ma haka ce yi.
wai mining me ma'anar mining? Kalmar mining, mu dawo kalmar mining me ma'anarta? Mining daga mine ko tunan me ko neman albarkatun kasa, karafa, zinari, gwalagwalai, ba ana tona kasa ne a shiga ba sai a dinga debo shi ba. Wata rana mai ce faruwa ga wanda ya shiga can? To wannan ma shi ma rubutawa yake. Ai kirbuto, ai ya kirbuto ma ai ba za gan shi ba. Wai ina file yake? Ina shi yake? File ko file ne? Ana labarin shi yanzu? Ya tafi. Wani zai ce ai ustaz ai kaza kaza kaza, ce file ce maruru ce na iya fashe. Wai tana fashe sai ta fashe kuma zaka gane kuranka. Yanzu kaga saboda son jin dadin ba wani matashi ne ce so ya aiki. Ko yana neman easy money. Ƙarya ce wala ba easy money. Easy money, money, kudi, almalu, ina babu easy. Wallahi sai an yi da gaske. Wani lokacin a sallaka rijiya da ƙeya. Ba ma da baya ma da ƙeya ce sallaka rijiyar wani lokaci. Yawwa. Wai gaya min waye mai kudi wanda duniya ta ji sunan shi mai kudi ta wannan hanyar lalata ya samu kudin? Ai sai an yi aiki. Sai an yi kasuwanci. Ka saya ka cire wata rana ka yi asara. Ka tashi ka fadi, ka tashi ka fadi, wata rana kuma sai ka tsaya. Amma duk waɗannan hanyoyin gajejjeru hanyoyi ne wanda ba sa kurewa. Gajejjeru hanyoyi ne. Ai duk wani abun ya zo shekara da biyu an yi yayin sa an gama sai a fito da wani. Ko ba ka abin yake ba? Ana magana cryptocurrency. Ya kalansa yake wace da shi? Ya kalar kudin yake na har yanzu? Me crypto tukunna? Har yanzu bai da definition. Kudi ne wai aka ce kudi ne, amma baya da kala. Ko ba wace ba da wannan kudin kariya? Mutum nawa ne abun ya crypto da su? Wani yaro yana ta bubuga cikin dare yana ganin abun da gaske. Asuba yayi yana ganin yana da kusan miliyan 3 a ciki. Kafin ya je sallah asuba ya zo kawai shi ke da ya ga an debe. Kawai bai samu kansa ba sai kan gadon asibiti. Kawai ka je ka yi aiki karfin da Allah ya baka, ka yi aiki, ka sayar, ka saya, ka yi hasara, wata rana ka yi riba. In karfi ne ka je ka yi dako, ka yi ta tarawa, ka samu jari, ka samu shago, shikenan. Wannan shine fakat. Amma waɗannan hanyoyin ai ayan Banu Kuraiza ba sa yi wannan lalaci ba. Suna sai da wayoyi, suna rubuta receipt, suna aika kaya Hong Kong da sauransu. Kana nan kana crypto, kana ta cryptowa. Hanyoyi ne na lalata kuma ba a watsa su face a cikin musulmai. Amma dan Banu Kuraiza bai wannan lalaci. Ka je international ka gani, akwai wani layi sukutu in ka je matasa na yan shekara 25-30 kasa. Kawai ana yin zirga-zirga, a je babban shago a doko waya kaza a zo a sai da rubuta maka receipt. Kana nan kuma kana nan haka wani ma haka yake sallaka titi mota ta gama da shi. Kaga iyayensa sun yi hasarar shi. Allah ya kare mu. To saboda haka son jin dadi fiye da kima shi ya janyo wannan. Kowa yana so ya ji dadi fa. Kowa yana so ya ji dadi. Dadi a ji dadin amma ba irin wannan jin dadin ba. Mala ce yana zamo sanadiyar da zai zaunar da mutum ya hana shi aikata kyawawan ayyuka. Qala Allahu azza wa jalla fil mutrafin alladhina lam yutabbiqu al-jihada lam yutiku al-jihada li shiddatil har. Allah mai girma da daukaka ya ce game da masu jin dadi waɗanda ba su iya zuwa jihadi ba saboda tsananin zafi. Yakin Tabuk shekara ta 9 aka yi, a lokacin ana cikin tsananin zafi, sannan kuma akwai tsananin zafi kuma na aljihu, ba abinci, ba ababen hawa, kuma za a yi tafiya wanda ya kai kilomita 700, domin daga Madina zuwa Tabuk kilomita 100, kusan kilomita 700 ne da wani abu, 700 kilometers za a yi tafiya, kuma a cikin Sahara, kuma babu ruwa. Ce sa Allah ya ce mai ya kira wannan lokaci cewa sa'atul usra, lokaci na tsananin yanayi zafi, tsananin rashin abun hannu, tsananin ba abinci, sa'annan kuma daidai lokacin amfanin gonar da suka dan yi kadan din nan a lokacin girbi ne, sai ka ce wai a bari a tafi jihadi. Ga yadda Allah ce jarabta dan adam. To waɗanda ba sa son wahala su an gane ko
hutu suka yi so sai suka ki zuwa. Wani sai zai kawo uzuri na karya, wani sai zai karya ce don kaza kaza don ba su fita. Shine Allah madaukakin sai ce magana akan su. Wa atadu zilal wal amakin al barida, wadanda suka saba da inuwowi da wurare masu sanyi. Wanda ya saba zama cikin AC, akwai wani wanda fa shi wai idan da dare ba wuta ba fanka wai ba zai iya yi bacci ba. Ya riga ya saba makansa wannan. Shi yasa duk inda abu yake sai ya samu mai. In ma ba nepa dole sai ya samu kansa nepa. Wai ba zai iya ba. Ina fatan fahimta. To yanzu in ka samu kanka a wani kauye ka je jihadi ko ka je da'awa, ya za ka yi? Kaga wanda ba zai iya zuwa ba. Ba zai iya ba. Wani aiki wanda za a yi na karfi a taimaka ma al'umma, shi ba za a yi da shi ba. Akwai wani wanda ya saba ma kansa shi, in dai ba abincin Mr. Biggs ba, shi ba zai ci ba. To wannan zai iya zuwa kauye da'awa da wa'azi da karantarwa da taimakawa talakawa a kauye inda ba wuta? Ba zai iya ba. Wa haka da. Sai waɗannan sun saba da inuwowi da wurare masu sanyi. Allah ya ce, farihal mukhallafuna bi mak'adihim khilafa rasulillah. Waɗanda aka bari a baya sun yi farin ciki da zaman da suka yi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An tafi su kuma suka zauna a bayan manzo Allah, sai suka yi ji dadi, suka yi farin ciki da zaman su da suka yi a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Suka ki yin jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu fi sabila don dauka addinin Allah. Wa qalu suka kuma ce ma waɗanda suka fita, la tanfiru fil har, kada ku fita a cikin zafi. A cikin wannan zafi za ku fita, ce za ku taka daga nan zuwa Tabuka kilomita 700, ai za ku mutu, ai akwai wahala. La tanfiru fil har. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce, kul, ka ce da su ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naru jahannama ashaddu harra. Wutan jahannama shi yafi zafi ai. Zafi na duniya, in an samu inuwa ba an gama shi ba, in an samu abu mai sanyi aka sha ba shi kenan ba, to na jahannama shi ne mafi tsanani, domin shi babu wata inuwa da za ta tare zafin shi, babu wani abu mai sanyi wanda zai iya, domin ai wutan jahannama ne yana haɗu da zafi da sanyi a lokaci guda. Mutum yana jin zafi yana jin sanyi. La ilaha illallah. Qul naru jahannama ashaddu harra law kanu yafqahun. Da dai a ce suna fahimta, ba sa fahimta ne. Yasa wata rana a kasar Syria wani dan jarida ya je daya daga cikin jami'at Dimashq, jami'a na babban birnin Syria, ana cikin tsananin zafi sai ga wata baiwa Allah da hijabi, kawai sai ya karo microphone a baki, ya ce, yanzu ga wannan zafi kika dauko wannan kayan kuma kika sa, baki jin zafi? Sai ta kada baki ta ce masa, naru jahannama ashaddu harra. Ai wutan jahannama ya fi zafi. Wutan jahannama ya fi zafi. Ina fata an fahimta. Ai yayin da mutum ya hararo azaba na jahannama, ai duk wani abin da ce gani a gabansa ba zai gaishe da komai ba. Ai abu biyu ne, da a ce mun fahimci aljanna yadda take, mun fahimci wuta yadda wutan yake, da duk wani abin da muke gan shi wahala, da mun dauke shi wahala ba. Yanzu domin me masu zuwa daji suna debo zuma, ai akwai wahala ko? Amma mai sa ba su ja da baya, saboda sun san me za su debo, ko ba haka bane? Da harbi da menene, amma zai debo zuma. Haka ne? Haka ne? Kamar tunda mun san talauci kuma muna tsoron talauci, wani tanadi muke yi? Tanade-tanaden da yadda muke tsoron talauci, da haka muke tsoron wutan jahannama, da mu zauna lafiya. Yanzu din nan da za a ce ana bukatar mutane a ina zan ce Alhausa misali, ofishin gwamna za a raba 70,000 kuma ana so daga karfe 4 na asuba da safe zuwa karfe 7 na safe, wallahi sai ka samu wani daga sama kafin karfe 5 yana can. Kwanakin bayan aka zo cewa custom a Ikeja
ana sai da buhun shinkafa 10,000 sai ga mace ta hau saman zinc tana kokarin kware zinc don ta shiga ta abin nan saboda za ta samu buhun shinkafa 10,000 har mutuwa aka yi. Kaga me yasa dan adam ya dauki wannan risk? Saboda yana gani abin da zai samu. An fahimta? To da mun yarda da aljanna haka, mun ji tsoron wuta a haka, da mun yi fiye da haka. Muna fahimta ko? Aha. Mu duba wani lokacin da aka zo aka ce za a don ma'aikata na immigration. Ina ga hawan farko a cikin mulkin hawan farko na Buhari. Mutum nawa suka mutu da aka tattake juna. An je neman me? An je neman aiki. Daban-daban. Wurare daban-daban an mutu saboda tururuwan da mutane suka yi. To ladan da ya ce hayya alal falahi fa guda nawa muka tururuwa. Ka taba jin wani an je wajen sallah azhar ko la'asar an tattake juna? Ko wurin wa'azi? Saboda wa'azi yayi wa'azi ma an yi da yawa a rana tattaka juna? Ba yi. Na? Babu. To haka lamarin yake. Kaga nan tabbas ne. Hayya alal falahi, falahi din tabbas ne za a samu. Amma da ba zai je ba. Can kuma babu tabbas. Babu tabbas. Sa rai ne, tsammani ne. Ji ba shi wai tsammani wa rabuka. Amma kuma dubairin jajircewa. Me yasa? Ya fi yarda da wannan akan wancan. Ina fata fahimta. Sai Allah ce laukanu yafqahun. Da dai a ce suna fahimta. Lamari ne na fahimta. Lamari ne na me? Na mutum ya fahimta. Amma a aikace aikin abinda mutum ya ce aikata a aikace. Ba abinda mutum ya ce fadi ba. A'a, me kace aikatawa a aikace. Shine. Yasa la tanzur ila ma qala. Wanzur ila ma fa'al. Kowane mutum karka kalli me yace fada, ka kalli me yace aikatawa. Aikin mutum. Shin aikin mutum shi ce fasarta maganar mutum da kuma me? Da kuma abin da ya yi imani da shi a cikin zuciyarsa. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce ka ce da su wutan jahannama shi yafi tsananin zafi inda sun sani, inda suna da fahimta. Sai mala ce fasakulan nafiru alal mutrafin, fita din nan sai nauyi akan masu jin dadi saboda mushakka, saboda wahala wal har da zafi. Faqaddimu rahatan qasiratan, sai suka gabatar da hutu wadda ce gajeruwa, munqadiyatan ala rahatil abadiyat tama, wato hutu gajeruwa mai karewa akan hutu wacce tace cikakkiya har abada. Hutun lahira hutu na cikakke kuma har abada. Wa hadaru min al-harr alladhi taki minhu adh-dhilalu, sai suka ji tsoron zafi wanda ana iya kare kai daga gare shi ta hanyar inuwa. Wa tudhibuhu al-bukur wal asal, kuma wato yin sammako ko tafiya da yamma yace kawar da shi. Idan ana zafi, tsananin zafi, idan kai tafiya da safe zaka ji zafin shi. In kai tafiya bayan la'asar zaka ji zafin. Kaga ai duk waɗannan hanyoyi ne na kare kai daga me wannan zafi na duniya. Ina fatan fahimta. To suka ji tsoron wannan alal harril shadid, akan zafi mai tsanani, alladhi la yuqaddaru bi qadarihi, la yuqaddaru qadaruhu, ba wanda ya san iyakan shi. Wayan narul hamiya, ita ce wutan jahannama mai tsananin zafi. Malaci sadisan abu na shida, a tarafu sababul itiradi ala aqdarillah, wato shagali da sharholiya da zurfafa wajen jin dadi da son wato son jin dadi shi ce janyo mutum ya wato ya ringa bijirema wato kadara ta ubangiji. Mutum ya ringa yin fito na fito, ya ringa nuna fushi da rashin yarda da abin da Allah ya kadarta. Qala azza wa jal, Allah mai girma da kuka ya ce fa amal insanu idza mabtalahu, wato game da shi dan adam, idan subhanahu wa ta'ala, idan idza mabtalahu rabbuhu, idan ubangijinsa ya jarabce shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya ni'imta shi, fa yaqulu rabbi akram, sai ce ai ubangijina ya girmama ni. Domin wanda bai san duniya ba, shi ya dauka mutum ya zama yana da mota, yana da gida kaza kaza, yana da shaguna da filaye, yana da kudi, wai shine Allah ya girmama shi. Ina fata fahimta. To wanda
dan adam ɗabi'arsa idan Allah ya yi masa wannan sai ce Allah ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqu amma idan ubangijinsa ya jarabce shi ya kuntata masa arzikin ya bashi kaɗan bai bashi da yawa ba fa yaqul rabbi ahana sai ce ubangijina ya walakanta ni. Wato daraja matsayi da rashin matsayi ko daraja ko rashin daraja bawa a wajen Allah bai ta'allaka da abin da Allah ya bashi ba ko bai ta'allaka da abin da Allah ya hana shi ba. Muna fahimta? Yanzu misali idan aka samu musulmi mai kudi za a samu arne kuma mai kudin. To idan musulmi ya ce wai don Allah yana son shi ne ya bashi kudin shi arne kuma fa. Sannan kuma kamar yadda za a samu musulmi talaka sai a samu arne ko me talaka. Ko ba a samu? Ana samu. To saboda haka don mutum yana da abun hannu ko baya da shi ba shi kenan Allah yana son su ko Allah baya son su ba. Ma'aunin da zaka gane Allah yana son ka shin kana kan hanyar Allah, kana da imani, kana yin abin da Allah ya ce so. Akasin kuma idan mutum yana kan kafirci yana saba wa Allah, alama Allah baya son shi ne kuma me yake hannunsa, wannan abin da ke hannunsa jarabtawa ne Allah ya masa, sakin talala ne. Kamar kai ne yanzu kana so ka kama kaza ka yanka, ba sai ka je ka nemi tsaba ba, kana watsawa ba, don me yasa kace watsa masa wannan, don ka samu daman kama shi. To haka wasu abin da Allah ya ba su yace zamowa gare su. So talauci jarabtawa ne, wadata jarabtawa ne. Wanda Allah ya jarabce shi ya bashi, to me zai yi? Me zai yi da abin da Allah ya bashi? In yayi abin da Allah ya ce so da abin da Allah ya bashi ya ci jarabawa. Shi wanda Allah bai bashi din kuma zai hakuri ko ba zai hakuri ba. In yayi hakuri ta salawatu sai yana salati ga manzo Allah, yana azumin tasuwa da ashura da alamis da litini, to shi ya ci jarabawa. A ya kasa hakurin yana ta kai karan Allah. Har ma ya fadare ma har ma yana ganin cewa wani zai iya azurta sabanin Allah. To kaga wannan bai ci jarabawa, ya fara jarabawa. Muna fahimta? Fa yakun rabbi ahanan. Mala ce fa hadhihi halul mutraf. Wannan shine yanayin masu jin dadi. Idan an'ama Allahu alayhi rizq, idan Allah ya ni'imta shi da arziki wa ni'am da ni'imomi, ya kulu sai ya dinga cewa inna rabbi akramani, lalle ubangiji na ya girmama ni, li'annahu yuhibbuni, don Allah yana so na. Wa idabtalahu Allahu bi anwa'il makari, idan Allah ya jarabce shi da nau'o'i na ababen kyama, abinda ba a so, rashin lafiya, karyawar arziki, mutuwar wani nashi, ko kuwa wasu abubuwa da ba jin daɗi wanda su jarabtawa ne, idan Allah ya jarabce shi da daga cikin wannan, tarahu ya'taridu wa yajza'u, sai ka ganshi yana bijirewa, yana nuna rashin yarda da wannan. Me yasa aka din zai faru gare shi? Ai me yasa? Ai shi kadai ne ko abin da ya kama da wannan. Wa yajza'u, sai ya kasa hakurin. Wala yasbiru ala ma asabahu, ba zai hakuri akan abin da ya same shi ba. Kullu hadha bi sababi taraf, duk wannan da saboda me? Zurfafa wajen jin dadi. Walau annahu asha zahidan basitan, da zai yi rayuwa ta gudun duniya, basitan, rayuwa mai sauki, la taqabbala tilkal masa'ib, da ya karba waɗannan jarabtawa hannu biyu, wa radiya biha, ya yarda da su, bal wa hamidallah alaiha, kai har ma zai gode wa Allah akan su. So da yawa idan mutum ya zurfafa wajen son jin dadi, to idan jarabtawa ya zo bai iya yin hakuri. Amma wanda dama rayuwarsa sai yake yi, to ko da jarabtawa ya zo zai iya yin hakuri. Yanzu misali, mutum ne Allah ya sa da yana da dai, ba za a ce bai da shi, ba zai ce yana da shi ba, sai ya rayuwarsa dai bai zurfafa ba. In ya samu garo zai ci, in ya samu mai dadi yau ya ci, shi bai cewa sai dole sai kaza ba. To wannan ko akwai ko babu, asirinsa ba zai tonu ba. Amma wanda ya ce dole sai kaza kuma ya saba ma kansa, sai ya waye gari babu, zai yi karya, zai yi yaudara, zai yi kwace, kai zai iya daukan bindiga ya kashe wando ya samu. Ina fatan fahimta. Kaga inda matsalar take kenan. A rayuwar so ake, shi yasa wani lokacin ma kana da wadatar ka hana kanka. Kana da katifa mai laushi, wani lokacin haka kawai ka samu tabarma ka kwanta kan tabarma. Rayuwar ba ta da tabbas. Wallahi ana iya waye gari, ba wai ana fata ba, amma rayuwa haka ta gada. Babu wani abu na rayuwar da ke dawama. Ba yaranka ba, wani lokaci ka ce a ci haka ba nama, kana da ikon siyo nama,
amma ka sa maka ga wai dole sai ka kai nama gida har ka sai nama kana sai nama bashi daga bashi ya tara maka dubanni wai nama dole ne wani lokaci haka kawai sai ka so dankali kawai dankalin nan kawai ba na turawa ba fa namu na gargajiyar Allah a sa yaji abu da koya sha ruwa kenan kana koya mu cewa rayuwar babu tabbas kuma na iya juyawa ai ko da ba ko wata ka iya yin tafiya ka je wani garin da ba garin ka ba an gane wato a tasha zaka kwana ma kwarai kwa a tasha zaka kwana to kai kuma ka saba kaga sai mai laushin sai katiba wanda ake plug sai a ciki to mutuwa zaka yi wani lokacin ana je ana ka samu biredi mai tauri ka ba yaro yana ciza amma ka ce ba ka so ya wahala don kana raye to in ka mutu kuma fa baka raye ba ka bata shi ba jara shi kai ba kana nuna mace rayuwar babu tabbas rayuwar haka take kuma wallahi duniya haka take duniya bata taba tafiyar street ba yau in ka kama hanya zaka je arewa misali ba hanya sai ga haka sai ga hanya tayi haka sai ga tayi haka wai me yasa ba za a yi hanya street ba me yasa wani lokaci sai ga kawai ai street bana sai ga an yi haka to haka rayuwa take a nuna maka duniya ne wallahi ba street bane yasa duk ma kowane matsayi na wannan magana muna ta maimaitawa don haka rayuwar take rayuwa ka fahimce ta yadda take ka huta ba ka da matsalan hawan jini in akwai in babu kuma ba dole bane mata ka ce babu amma wai kana tsoron ta wai kar ka je babu wallahi ka abu ne za mu zo inda annabi ce wata kun duniya wata kun nisa haka annabi ya ce za mu zo an gane mutum nawa ne matan su suka zama sanadiyar karyawa su kuma sun karya shi nan babu su kuma saboda in baka fahimce su ba yadda suke ba annabi ce wata kun duniya wata kun nisa ku kiyaye duniya ku kiyaye mata yasa duk inda Allah zai siffanta rayuwar duniya sai ce zinatul hayatud duniya sai ce zaharatul duniya me ma'anar zahara fure flower yaushe yace kamshi yaushe yace da kala mai kyau da safe da rana fa sai yunku ne awa nawa ne tsakanin da safe zuwa rana don a nuna maka cewa kowane matsayi na duniya yanzu ne zuwa anjima an yi an gaba na kai ka zamo yayi wasu ne sarauta ne kudi ne ilimi ne wane ne wani dan lokaci ne watanni da wasu yan shekaru wanda watakila ba su wuce 10 ba duk yayin da za ka yi ce nan in ma kana nan to an samu wasu sun zo sun dara ka yanzu ba kadai kana nan amma ba a yi da kai da wasu ne su ce tashe yanzu to in ka fahimci haka rayuwar duniya ba za ta abu na din ba saboda wala yasbir ala ma asabahu kullu hadha bi sabab taraf walau annahu asha zahiran basitan la taqabbala tilka al masa'ib wa radiya biha bal wa hamida Allah alaiha malace walau ta'amalna malace da mun lura lawajadna anna as-sabr ala al-faqr da za mu gane cewa yin hakuri akan talauci ahwanu min as-sabr ala al-gina yafi yin hakuri akan wadata yin hakuri akan talauci yafi yin hakuri akan wadata an fahimci mana wannan an fahimci mana yanzu idan baka da shi hakurin da zaka ce da shi yafi hakurin da in kana da shi yanzu ga misali ba ka da shi ce da kayan hakuri yanzu da Allah zai wadata ka sai wani ya zo ce da Allah taimaka min ko sai sace dawowa me zai faru za ka ba shi aha kafin ci nan ko sana kuma da baka da shi din nan kayi hakurin amma in kana da shi to ba za ka yi hakuri in ka gani ka bari ba ko ba ka abin yake ba ba za ka yi hakuri in ka gani ka bari ba sai ka ga abin da tura buzu nadi amma ba ka da hakuri ba ka da shi yanzu wani sai ya zauna yana ta jin yunwa fa wai abinci kaza ya ci jira har sai an je wuri kaza akwai lokacin da aka yi fa wani fa a nan Lagos fa a ce aika mutum Adamawa ya je so waina ya hau jirgi ya je so waina ya dawo akwai wanda wai hularsa ma sai wani jiha za a yi obin a jirgin sama je a wanke a dawo da shi sai kuma yanzu da ka je nan cikin yan uwan nan kawai sai a maka kawai ka fita an kalika kwance to shi yanzu sai kasa sa hular ya kasa hakurin sai in ta je Kaduna ta dawo an wanko ta an dawo kuma wani lokacin aka wanke in Kaduna ko ba wani canji bane
ba wani abun nan bane. Wani hura ma hura sai an hau jirgi an je arewar sai a dama huran a sa mai cikin roba ko cikin kwarya ko cikin flas sai a hau jirgi kuma ya dawo Lagos da ya sha yanzu hankalin zai kwanta da ba a samu wanda ba zai yi hakuri ba. Me ya janyo masa? Kai kafin a je a dawo kare ka samu mai dankali da mai rogo da mai sunan shi garo ka ci ka sha ruwa hankalinka a kwance kana ta dariya. Kuma ka duba in aka gama aka kawo mai wannan wahalar da aka yi kai kaci ya ci zuwa awa 2 awa 3 ka zagaya ya zagaya wa zai dauko nashi ya fito da shi? Wallahi rayuwar nan jama'a kada mu wahalar da kanmu, rayuwar nan ba komai bane. Wallahi yaudara ce kawai duniyar nan. Ko bari gaya maka kullum gobe za ta yi ne, gobe kuma za su zo da nata fitina. Yasa karatu na farko kace me duk in kana raye yau kana da dama abin da zaka yi yau kai kar ka bari gobe. Gobe za ta zo da abin da baka san da shi ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka mala ce da mun lura za mu gane cewa yin hakuri akan talauci ya fi sauki akan hakurin akan wadata. Yasa Imam Ibn Qayyim Allah masa rahama ya rubuta littafi wajen 500 Uddatus Sabirin wa Dhakhiratus Shakirin. Littafi ne wanda yace mukarana talaka mai hakuri da mawadaci mai godiyan Allah wa yafi. Mai godiya Allah ba wanda yace ko yace alhamdulillah ba shi yace magana ba fa. Wanda yace amfani da dukiyar yin hanyar da Allah yace so. Da wanda Allah bai bashi kuma yayi hakuri bai kai karan kowa wa yafi matsayi. Aka ta abin da amma kowanne su yana da matsayi. Abin da muka fara daidai Allah ya kara wani kai kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum warahmatullahi